so yanzu a Hajiya Hassana ina son ki gaya min kina da aure? Da farko ina da aure amma yanzu ba ni da aure tsawon watanni 2 da suka wuce. Mijina ya sake ni, ba na tare da shi. To amma 'ya'ya suna tare da ni, ba sa tare da babansu. To 'ya'yanki nawa ne? Yara na 2 ne. Akwai mai shekara 11, akwai mai shekara 9. To a cikin 'ya'yan naki wane ne aka lalata? Mai shekara 9. To a Malama Hassana, yaron nan naki da kika ce an lalata mai shekaru 9, yaya aka yi kika gane cewa ana lalata shi? To ni dai da farko ban san abin da yake faruwa ba, tunda wani lokaci ba da ni yake fita ba. Ni ma zan fita nawa neman kuɗi, shi ma zai fita yawo da yara, amma akwai lokacin da ba sa zuwa makaranta don suna zuwa islamiyya da boko. To ni ban san lokacin da suka haɗu da wannan mutumi har ya lallata shi ba. Abin da ya sa na sani, makota ne nake da su, suna da yara 3 maza, mace 1. To yana wasa da su, ɗaya ma maman shi barista ne, ɗaya kuma matan kaman ita ma tana aiki, ba na shiga harkar mutane. To amma saboda ta ga yanayin yadda muke zaune makota a cikin gida ɗaya ta yadda har yara na suna yin wasa da su, ba saboda komai ba, zaman tare ne. To ni ban san yanayin wasan da suke da yaro ba. Yau ne da kullum in suna yin wasa da yaron sai su rika ganin wasa da bambanci da wannan din. Sun gaji da irin wasan da yake musu, suka ce wato dan wurin yaro na yake koya musu, sai suke tambayin, suka gaya ma iyayensu su fa yau ba za su yi wasa da Usaini Kabir ba. Suka tambaye shi me ya faru, sai suka ce idan suna yin wasa ga abin da yake musu, sai rika cire musu wando, ya rika sa musu gaba ta bayansu, sai rika cewa ku kwanta kun iya irin wannan wasan, har yana yin kiss da su, yana ce musu baby na kaza kaza dai, irin ba ma yayi da mace sai maza. Sai suka ce to haka yake wasa da su, suka ce su fa ba za su yi wasa da su. sai matan ta fito da ihu, za ma ta tafi aiki ne, ta fito ina Usaini. Ni kuma lokacin an sace mun wayana, zan je in yi welcome back ne a Shoprite. Sai na ce me ya faru, sai suke cewa ina yake, kawai aiken shi za su yi. Na ga idan ta hankalin ya tashi, kowane iyaye ya ji wannan dole hankalin. So sai na ce ni ban yadda da ganin fuskankin nan ba, me ya faru? Sai ta ce in je gurin madan ɗinta in ci abin da yaro na yi ma yaronta. Ina zuwa sai take gaya mini ga abin da yaro na yake ma yaronta, sai ban ma fahimta me take faɗa. Na ce ki min don in gane. Sai ta ce Usaini yana sa ma yaronta gaba a baya, suka ce wasan ma sun yi shi, wannan ya taɓa yi da wannan yaron nebo ɗinta banda ita ya taɓa yi ya fi 20 wasan da yake taɓa yi da wancan yaron. Sai ita kuma yaronta ya ce bai ma san adadin lokacin da yake musu ba, bantana ya ce ya fi 20 ko 10. ya ce shi bayan shi ma zafi yake mai saboda wasan da yaron yake mai. Sai ta ce me yake faruwa, ta duba bayan yaro ta ga yaro an ji mai ciwo. Sai ta ce wannan yaron a duba shi, gaban shi har ya kai ya tashi, ya fasa min yaro na, ga yaro na ba shi da lafiya. Ya ce ta ce tana zaune a cikin gidanmu za a cutar mata da yaro, to dama yaron bai da lafiya, yana da sikila. Sai ta ce to a batta ma da jinyan yaron da take yi, sai an kara mata da wannan. Ta je aikinta ta dawo, ta bar yaronta a cikin ɗaki, abinda take gudu gashi a cikin gidan nan, yaro karami ya lallata mata yaro. Sai na ce abin haka ne, na rasa ma ya zan yi da yaron. Ashe shi yaro da ya san ana neman shi, gari na wayewa karfe 6 ya riga ni fita, sai ya gudu je bayan katanga ya zauna. Ya gudu cewa magana ta ba shi ana neman shi, sai ya gudu kamar babban mutum, sai je ya haka ya yi tagumi, ban san me yake faruwa ba. To sai
da ta gaya min sai na ce to don Allah ku taimaka ku neman min yaron nan da kuka ina ta bin gari duk inda suka san yana nan in je na ma manta ma abin da ma ya fitar da ni zan je welcome back ne na ma manta da wani batun layi sai na tafi wani makota can neman shi kafin jin da ashe ya bi ta baya na riga na yi cigiyan shi sai makotan mu sai suka ijiye min shi akwai wani mai wanki da guga a kofar gidan sai ya rike shi ya ce Usaini karka gudu mamanka tana neman ka karka je ko ina ba abin da zai faru ya zauna yana ta jin tsoro ya ce shi fa sai ya gudu rike shi ya daure shi ya saka shi a cikin daki sai ina zuwa sai na kalle shi ya ce Usaini abin ya kai haka a haka sanadiyanku ubanku zai kashe ni don ya ce bar muku shi bar musu ku bar su a wurin uban ya kula da ku amma ni ne da nake share muku hawaye ni ne za ku sa ni a rana amma babu komai Allah ya shirya sai ban san lokacin da kuka ya kwace min ba sai na rike shi a hannu na kai shi ɗaki na kulle to daman ƙannena sun zo min yawon sallah sai nake neman shawara a gurin su na ce to yanzu me za a ce dan an saba yi a ƙauye za a ga kaman ai ba wani abu bane tunda mu Hausawa muna idan an yi wannan abun ba su mai da shi abun bakin komai ba wasu kuma sai su ce kar al'umma su kyare ka ko kar a zage ka ko wani abu su kyamaci ɗanka ko kuma a ce ka su bata da alhaji saboda ka su bata da aboki tunda abokinsu ne wannan abu kar su bata zamantakewan su ya ɓaci to sai na ce tunda abin ya fara tabawa yare ne su sun san mahimmancin wannan abun har da ma fassarar da suke yi akan akwai ko ana yin kuɗi da su ko kuma ana lallata musu rayuwa da ake ana yi ne saboda wani ko tsafi to ni gashi ni ba wani kuɗi nake da shi ba kuma wani zami ne nake ɗaura balantana a ce ana bani kuɗin na san ma da abun na ce ni kun gani ina yin wasu in an samu wanki shara haka za a kira ni in zo in yi to a nan gurin ne za ku tabbatar da cewa ban ma san abin da ke faruwa ba to shine da na kama shi na kulle sai kanwa ta ce Maman Usaini kin san da zaki je ki ce ma matan kin ga yaron ki ji me za ta ce nace haka ko ina shan kwana sai ga ta ita ta fito ina yaron ki ta ji labarin na dawo da yaro na kai shi daki bata ji na dake shi ba bata ji kukan shi ba irin alama na daure mu yaro na gindin nace ni idan na dake shi zan ji mai dan idan raina ya ɓaci ina musu duka ne sai kawai daga baya in jinyan su amma kin gani ba zan iya taɓa su ba bari in ji hukuncin da kika yanke ke kika san muhimmancin wannan abu tunda ni ban san shi ba ban taɓa yi ba kana da kuruciyanka yan matancinka baka je ka bi maza ba sai wannan namiji yana bin namiji an ce karka haifi mace ba saboda kuma saboda kar rayuwarsu ya lallace to ka haifi namijin ma da tsira to ba a son mu haihu ne na zo na same ta ta ce ita wannan bai mata ba in bude mata kofa na ce ni kafin ma in je ya sa ma ɗakin makata ya kulle irin kar ta shiga ta dake shi sai nebo din duka kowa ya fito Mama Usaini buga ma yaron nan kofa ya fita idan matan nan bata dake shi ba hankalinta ba zai kwanta ba na ce ko na bude mata kofa na bude kofa ce Usaini ba abin da za ta yi maka bude ya dinga umma za ta dake ni umma ta ce za ta kashe ni na ce bude ai ba za ta kashe ka ba tunda ba ita ta yi ka ba na bude shi sai na tura mata shi sai ita wannan mai yara uku ta ɗauko wayan wuta ita ma ta ɗauko bulala suka yi ta dukan shi suna ta dukan shi yadda ka san barawo ɗan ƙaramin yaro lokacin ma ni kwata ma abin ya fita a zuciya na saboda gyara shi suke idan sun dake shi sai ya zo umma sai in tura shi su buga ya dinga faduwa ta ce duk da haka fa bai mata ba idan ta gan shi anya sai ta taka shi da moto saboda ya lalata mata yaro ya lalata mata bayan yaro kuma ya lalata mata rayuwar yaro ita kawai bai mata ba sai na ce to shikenan sai na bude gate sai na tura shi na sa mai gate kofa na rufe da na rufe sai kowa ya suka fito a waje ma Usaini shine zaki bari a kashe miki yaro ya ce in ma an kashe shi ya ja da bai taba masa dan su ba zan san me yake faruwa ni kawai duk abin da suka yi mai shi ya ja kawai su tafi na sallama shi ya je kawai
suka turo shi maman Usaini idan ta ce za ta kashe yaron nan su ma za su kashe abu da ya so ya zama duka abu a cikin fada kowa ya fito yana nuna don me a lokacin da kika samo shi baki tambaye shi ki ji na bakin shi cewa a lokacin ni ban ma san me wani tambayan zan fara yin mai a ciki ba saboda da aka kawo shi wannan ta ce yayi da ɗanta wannan ya ce yayi da ɗanta zan tambaye shi yayi ne ai zai ce bai yi ba to idan ya ce bai yi ba zan koma gurin iyaye in ce kar su da kin mun da tunda yaro ya ce bai yi ba to ni kuma lokacin da yayi abun ban sani ba ban kuma gani ba yara da suka ce yayi zan karetar da su ne tunda ba da ni yake wasa ba ban sani ba sai na ce musu to gashi nan sai daga can ta fito ta ce ita fa bai yi ba fa za ta kama Usaini za ta kashe shi don tana haya a gidanmu yaron ta ba lafiya ta ce maman Usaini ke ma kin sani yaro na ba lafiya gashi kun zo kun ja mu wannan abun ana kowa a rika ce goyon mace don ba a taba ganin baban shi ba za a yi mai wannan rashin mutunci ban san lokacin da kuka ya kwace ba na rungume ta na ce ki yi haƙuri ni ban san wannan abin da yake faruwa ba kin gani a cikin maganar nan a cikin watanni biyun nan jarabta Allah ya jarabce ni na farko ga mutuwan uwata na farko ga sakin miji ga dukan miji ga wannan abin da nake gudu sanadiyan su ubansu zai kashe ni kuma abin da nake gudu ya faru to yanzu me ya rage mu sauran mutuwata ne kawai ban gani ba amma ki yi haƙuri shine ta samu sauki sai ta shiga daki ta yi kukanta ta gaji ta ce ba ni ba don da ta babansu ne wallahi sai dai ta kashe shi ta tura shi ba wanda ma ya san inda yaron yake sai na ce ta yi haƙuri na gode albarkaci na suke ci ki yi haƙuri sai ta ce to sai ta dawo ta ce ki tambayi ɗanki waye ya koya mai don na yi tunani da mace bi za a ce abin da uban shi yake yi ko kuma abin da mu muke yi a gaban yaya sai na ce to me zan ce mishi ta ce ki tambaye shi waye ya koya mai sai ta zo da ki ta ce ka faɗa idan ba za ka faɗa ba kaga ki yanzu zan sa a tura min kai a titi zan taka ka shikenan kaga mamanka ta sallama ka ko ta ce in tafi zan kashe ka shikenan ni ma na ɗauki wuka ne mai haka na ce ko ka faɗa ko in danna maka sai ya ce alhaji ne alhaji wane to ni damun ban ma san sunan shi alhaji wane shi kanshi ma bai san sunan shi alhaji ne tun da ya ce alhaji ne sai na ce shikenan na saki wuka na kama ihu kin san alhajin ne na ma kasa gaya musu waye alhaji sai na sa hannu ina ta iyo na ce na sani abin ma ya fara zuwa har a kaina ni da nake zuwa in gaya musu in ja musu kunne akan su daina zuwa gurin alhaji watan alhajin ma har ni yana yi da ɗana to ban taɓa sanin sun haɗu da alhaji da yara na suna aikata wannan abun ba saboda abin da ya sa ni san alhajin ni ina ganin shi a waje haka yana yawo ba wani abin da ya taɓa ɗan da shi sai na zo ina so in yi business ɗin abinci sai aka ce min in tambayi alhaji wane su ne suka san mai gurin don mai gurin kirista ne yana Lagos amma Ceylon ɗin ya ce a kula mai da shi kafin ya yi gini to kafin ni in fara yin abinci akwai wanda ta fara yi sai na ce to ni ma a bani guri zan fara yin sana'a don in kula da yara in taimaka ma kaina to sai aka ce in je in tambaye shi ya sa ma na san shi ina zuwa sai na tambayi alhaji ina son in fara siye sana'a a nan gurin an ce kai ka san mai gurin sai ce shi gaskiya ya san mai gurin amma ba shi aka bashi ba je gurin alhaji wane shi ya san mai gurin ya ce to shikenan dan Allah kafin tafi kai zaman gaya mishi ina nan zuwa dan Allah ya ce to shikenan babu dama zai gaya musu kafin in je sai ya gaya mishi sai na ce ka ji sako a gurin alhaji wane sai ya ce mini ke ne daman mai yin abincin na ce to amma abin da nake so a gurin nan ba na son a yi baca na fi so idan kina da dan kujeranki kin yi sana'anki ki tura kujeranki gefe daya ki yi kaman bil'adama bai taba zama a gurin ba shi baya son baca na ce to ai mai so baya fushi na ji na gode tun da ma har ka bani
ka ce in yi sana'a yau da gobe idan kun ga ina gyara muku gurin ku ne ma za ku ce me yasa ba zan yi ba amma na gode. Sai na zo na dinga kyautata mai saboda ya je ya neman man guri ina sana'a. Idan ya zo gurin wani lokaci ya ce min Maman Usaini ni fa zan ci kaza, Maman Usaini zan ci nama, Maman Usaini yau babu dan wani abu ne wanda zai dan gyara min baki. Wani lokaci in bashi ya biya ni da kuɗi, wani lokaci baya bani ko sisi saboda dai an maka kawai dan ya yi min hanya. Sai ya ɗauka wani lokaci idan na yi kunun gyaɗa ya ce yau ba jin cin gishiri siga yake so, ya ce samun siga da yawa in sa mishi kunun nan ya bani kuɗi na, wani lokaci ba zai ban ba in ce ai babu damuwa Alhaji, ai babu komai, wanda ya maka wannan abun ko ma me ne ka ce kana so ai zan baka, tunda abinci ne ka dafa ka ba wani abinci inda ya ka riga ka dafa ya zama kashi. To abin da ya sa na san shi kenan. Shi kuma ashe a hakan ya samu dama sai ya ga ina amfani da roba irin gora na rowa ina sa kunu, in mutum ya zo yana sayan kunu wani ba zai zo na sha a gurin ba sai ce in samu shi a gora. Sai amma sai kina amfani da gora ne, nace ina amfani da gora, to shikenan zan rika tara miki. Sai wani lokaci ya zo da shi a roban ledan dustbin baki sai ce mini ma Usaini ga goran. Sai na ce to na gode. Ashe ban san ya gaya ma yaro na idan na tara gora ka rika zuwa kana karban maman ka ba. Sai zo ya min ne ya kawo min gora, gashi Alhaji ya bani. Na ce kai ina ka fito? Ai na je sallah ne Alhaji ya ce mini in zo in karɓa gora in kawo miki. Ranan nan na ce idan na ƙara ganin ka je gurin Alhaji sai na yanka ka. To tun daga ranan bai ƙara kawo min goran ba. Ina ganin ya gaya mishi ne akan cewa maman shi ta ce idan na ƙara kawo gora za ta kashe ni. Shi kuma ya ce mishi idan ya gaya min ga abin da yake yi da shi zai kashe shi, ya sa shi a tsakiya. To shi ya sa ya daina kawo min gora. To idan Alhajin ya je shagona wurin cin abinci baya nuna alamar ya sa yaro malaye, bai nuna kawai irin yana tare da yaro na ba, kawai dai mutuncin nan da muke yi shi ne ya sani. Amma yanzu ke kina iya gani kamar cewa daga wani lokaci ya fara wannan lalata da shi, ya kai shekara ko ku a'a? Dan Alhajin kilan ai kun kai kusan shekara a unguwan kuna tare ko? Ni yanda dai muke tare ya fi shekara 10 da zaman shi a gurin, amma zaman mu sabuwa da shi kamar shekara 1 ne. To a lokacin da ya fara abin da ya fara hada su da yaro na, ina gani ya kai wata 6. Dan ni maman mu kafin ta rasu ya ce suke tare, maman kuma rasuwanta ya kusa wata 6. To a lokacin da na je maman mu da ta rasu na dawo sai yaran ban bar su ba, na tafi da su. To a kafin maman mu ma ta rasu, in case abin da ya sa na bar yaran, dan gaskiya kafin ta rasu na yi yaji ne. Da na yaji sai na tafi gida sai na bar su. To da na tafi sanadiyan abin da ya kawo sanadin abubuwa da ya rasu da maman mu ta rasu, duk sanadiya zan ce ni ne, ba saboda komai ba yaji ne. Maman ba ta so ta ga damuwan 'ya'ya a fuskansu, tana neman yadda za ta yi ta faranta musu rai, saboda komai ba ita ne uwanmu ita ne ubanmu. Da ni ina da yayi kowanne da ubansu, ni kuma ubana ya rasu, ita ne gatana. Aure na duk auren da za a yi ita ne gatana, ba ni da kowa daga Allah sai ita. To ba ta son ta ga bacin raina. To a ranar da na tafi na ce mata ni fa ga abin da ya kawo ni, yaji na yi. Karki faɗa, karki kaza ki yi haƙuri ki koma dan Allah, kin ga yanayin da nake zaune ki dan Allah karki faɗa, ki yi haƙuri ki zauna. Da kika yi haƙuri bai cinye ki ba sai yanzu. Na ce a yanzu nan za mu shiga hukuncin Ubangiji, saboda abin da yake yi ya saba addini, saboda a gaban 'ya'yan shi zai rika kawo 'yan mata irin bani da gata, bani da wanda zai mai fada ya ji, yana min irin kiyayya kuru-kuru, yana nuna baya so na kenan. Tunda duk wanda kake so ba za ka ɗauko budurwa a gaban 'ya'yanka da matanka ba.
to sanadiyan haka ne na je gida na ce ni fa na yi yaji, to a lokacin da na yajin na bar yaran ban tafi da su ba. To sai na tafi a sanadiyan haka da na yajin tana so ta faranta min rai ta yi min kunu. Me kike so in miki wanda zaki sha zaki koma ki kai ma 'ya'ya dan kar ki je ki tambayi miji ya buge ki ko kuma ya bata miki rai ki ƙara damu. Na ce ni kunun gyada nake so. Ta ce to shikenan bari ta siyo gyada mu yi filin din shi, muka bare muka gama komai. Sai ta ce kar in gaya mu kowa ga abin da ya kawo ni, kawai in ce na zo biki ne saboda akwai wani biki da ya zo da ni. Sai na ce to biki ya kawo ni. Ta yi kunun nan ta gama komai, ni nake koya mata kunun. Ina zaune da gambona na ni yan biyu ne, yan biyun maman mu 6 mu 3 muka rage a duniya. To gambon ba ita take bina ba, tana bin kanuwana ne daga ita sai wannan gambon. Shi yasa ina zaune na mata kiso, ta gama ta ce mini mama Hassana na gama kunu. To kunun ba tukunyan bai da hannu, sai ta ɗauko tukunya. Na ce karki ɗauka ki bari, a gurin ma ana iya ɗibawa a sa a roba kowa ya share. Ta ce to tana ɗauka tukunya haka sai ice ya taka, sai ta taka ice ya tsokale mata kafa, sai tukunyan sai ya sauka ƙasa, ya ƙona ta a fuska ya ƙona ta a hannu. Kunun da bamu sha ba kenan. A ranar ta ce sai fa na bar gidan, alkawarin da ne mata na ce zan koma gidan mijina. Yau ne na ce mata zan koma, to in koma. Na ce kin ƙone? Ta ce kar in damu, kawai in tafi. Na ce shikenan. Sai ban nuna mata zan dawo ba, sai na tafi ina moto, sai na gaya ma kanuwanta ni fa zan dawo. Me ya faru? Na ce ni fa ƙunan nan da maman mu ta yi hankali na bai kwanta. To shikenan ai babu damuwa. Ina zuwa shi mijin da na yaji a kan shi ya gani sai yana farin ciki. Sanu da zuwa har yana mun firan waɗansu gashi ai ba shi da hankali ya saki matan shi mene. Na ce kai da kake faɗan wannan abun kai ba kai duba naka bane. Ni ban ma damu ma da maganar da yake faɗa ba. Sai na ce mishi mama na ta ƙone kuma. Na ce mishi sai na ce mishi ni fa gobe ma zan koma ko jibi idan na samu abin da nake so. Zaki koma kuma? Irin ma bai so in koma ba. Me ya kamata ya kira ta, ya jikinki, ko kuma ya nika gari kafin ne in koma, ya je ya gaishe ta, bai je ba. Kwana biyun da aka yi din, kwana biyun na koma. Ranar Monday ta ƙone, ranar Monday ko kwana 1 bata ƙara ba. Ta ce gagarinku. Sati ɗaya ta rasu. To da nan tafi mutumin nan bai zo ya ce mata ya jiki ba. Haka kuma da ta rasu bai zo ya gaisuwa ba. Ya kamata a cikin addu'an nan da ake zuwa zaman makoki ya kamata yana gurin. Bai zauna ba. Shi ne bai zo ba sai ana gobe 7 ya zo. Wai da ya zo sai yake gaya ma 'yan uwanta akan cewa to daman suna da fushin shi, ba su nuna bane. To daman tun da mutum ya zo maka gaisuwa ne, ya fika. To sai suka tambaye shi ya gajiya ba gajiya, ya musu gaisuwa. To daman na zo gaisuwa ne, amma daga nan na zo in faɗi abin da matana take mini, in kawo complaint ɗin matana. Idan za ta daina mu ci gaba da aure, in ba za ta daina ba a take anan a gaban ku. Dama in ana so a yi saki, ana so a yi da shaidu. To sai ku zama shaida, zan saki matana. Sai kaninta ya ce maimaita mu ji. Sai maimaita abin da ya maimaita, ya ce kai dan iska ne, ban ma san me ya kawo ka ba, ka zo gaisuwa ne ko ka kawo karin matanka. Sai mu da baki ya ce duka, ya zo gaisuwa, ya zo kawo karin matan shi. Sai aka ce to idan ka ce za ka saki matanka a yanzu nan, da wani za ta ji, da mutuwan uwanta za ta ji ko kuma da saki. Ina ganin ma mutuwan ma uwanta da ta yi kila ma kai ne sanadi, in ji kanin mamanta din, kanin mamanmu din. Irin da ya faɗa da ya so ya hau kawai gaba ɗaya. Daman mamanmu tana da mutane, kowa nata ne. Yaro karami lokacin da za ta rasu jumping suke yi, suna tsalle innan kyauta, karki tafi innan kyauta. Ba saboda komai suka sa mata innan kyauta ba, ranar da ta rasu ranar suka sa mata wannan sunan. Ba saboda komai ba, ita tana sai da gwanjo. Idan ta shiga ta yi sallama, salamu alaikum na uninku, kafin ku amsa sallaman za ta jefa muku kaya. Samu wannan, samu yaron nan, kayanta na mutane, kayanta na siyarwa na mutane ne.
mu sai mu tambaye ta kaya ta hana mu, amma za ta ba mutane. Suka zo tara su suka in nan kyauta kin tafi, in nan kyauta Allah ya ji kanki karki tafi, wa zai ba mu rigan sanyi, wa zai ba mu safa, wa zai ba mu gwanjo. Haka dai tun da naga suna kuka sai ni na wai lafa, ban iya yin kukan ba. To a hakan alkawarin da na mata na dawo, na ce zan dawo. Sai iyayena suka ce idan na koma, mutumin da baya ganin su da daraja, bai ganin iyayena da daraja, shine zan koma zan watsa musu kasa ido. Sai na nuna musu alkawari ne ma uwata zan koma, amma ku ya kuka gani, tunda na faɗa muku abin da na mata alkawari ne mata, ba wai don ba ta da rai ba zan koma gidan mijina ba, amma tunda kun ce yanda kuka ce ni ma zan muku biyayya matsayin uwa da uba, tunda ni yanzu ban da uwa ban da uba, yanzu da abin da kuka gaya min ko kun ce in shiga rami zan shiga, tunda waye ne zai gaya min in ji, a yanzu ba da shi, bango ya ƙasa ya rufe ido. Suka ce min to su ba su yadda in koma ba sai sun ji ta nashi. Na ce ai ni ma haka nake so, ni yanzu duk da kuka yi da ni duk ɗaya ne, idan kun ce in koma gidan mutumin nan ko yanka ne yayi zan koma, saboda ni yanzu ba ni da kowa, ban da uwa ban da uba, ban san inda zan je a share ma waye ba, amma da yanda kuka yi ɗaya ne. Suka kira shi a waya saboda a ranar sun kusa kashe shi dan za su dake shi. Kanin mamanmu ita ta hana, ta dinga sa musu kafa a kofa, sun rufe shi a ɗaki, suka dinga sa mishi kafa a kofa, suna sa mutane kar ya dake su, kar su dake shi, kar a yi kisa. Suka ce ina dan iskan, su za su ce don rashin Zuwaira zai zauna ya watsa ma su kasa a ido, su kawai duk abin da za su faranta mata za su yi mata, kawai dai ya fito za su ci uban shi mene. Haka dai aka hana, ba a dake shi ba. Aka sa wani kakanmu ya zauna ya tsaya a bayan shi, ko ya tsaya a gaban shi, ya samu ya tsallake ya tara moto. To aka ce ya zo rana kaza, wani lokaci yake da lokaci, za a yi mitin akan cewa kana son matanka ko baka so, ko kuma kana so ta dawo. Ni sai a gaya min abin da baya so in daina, shi ma a gaya mai abin da baya so, ba na so ya daina. Ya ce shi ba zai dawo ba, sai dai duk abin da za a yi a waya. Haka aka yi maganar nan a waya, aka ce to shi kenan, in kin ga kina so ki zauna a gidan mijinki sai ki koma, in kuma kin ga ba kya so kina da rai ki raba auren. Na ce ni ne ma uwata alkawari zan koma gidan mijin nan, na yi mata alkawari zan koma. To da na koma ya ce duk waɗannan lokutan da kike gida da sauransu ƴaƴanki suna can kenan tare da shi, ba ku taho da su ba? A kwana biyu ne yaran suke gida, suke tare da ubansu. To a lokacin da ina ganin Alhaji ya samu daman su, ni kuma a kwana biyun da ta ƙone, a kwana 5 suna tare da ni. Kwana 5 suna ƙauye lokacin da aka yi 7, sai da na yi gurin kwana 30 ba wani abu a can. Duk kina tare da su? Ina tare da su. To amma a kwana biyun da na yi kafin da na tafi na yaji, shine a lokacin ya ce suna tare da wannan yaro. Don ya ce ya san Alhaji lokacin tun kafin mama na tarsu. To yanzu ke baki ga wani alamu tare da yaron ki na wani hali, wani yanayi, ko in ya ganki ya ce zai ɓoye da zai sa ki gane cewa wani abu na faruwa? Gaskiya na gane, don akwai wani lokaci idan ya zauna shi kaɗai a ɗaki haka, za ki ga yi zindir, ya zauna ba shi da riga ba shi da wando, sai ya zauna yana lugugu ta gaban shi. Idan gaban shi ya miƙe sai in ɗauka a'a yaron nan yana da lafiya ne, lafiya ya yi mai yawa, ila tun kan ya girma irin lafiya ne ya ishe shi, babu damuwa, don ban kawo komai akai wani ce kai don ubanka tashi ka sa wando, sai ya gudu ya je bayi. In ya je bayi zai fitsari tsil, sai ya dawo umma na gama, can kuma an jima ya ce zan yi fitsari. In ce wai kai wani irin fitsari ne kake yi, ba za ka gama a lokaci ɗaya ba. Sai ya ce fitsarin ne ya ƙi ya zo sai ya rika mun zafi. To shine ni ban kawo komai ba, ban san me yake faruwa ba. To idan yara makotanmu akwai wata bahaushiya tana da yaro namiji, idan na fita sai in zo in same su biyu a ɗaki, sai shi ya cire rigan shi, sai shi kuma yaron ya cire mai wando ya ban mai riga. Ban san me suke yi ba,
sai in na zo sai in ga an saka sakata a ɗaki in ce uban mai kuke a ɗaki ba za ku buɗe min ba. In ya buɗe kafin shi kafin wannan ɗin ya sa riga na shigo sai in gansu a'a wannan bai da wando a wannan bai da riga yake sa uban mai kuke yi a sai mun karya na shiga kashi ne a cikin bayi shine wannan ɗin ya shigo sai ce kai ina wandonka sai ya nuna min sai ya ɗauki wando ya sa a ce me kuke me ya faru sai su nuna mun irin babu komai ba sa son ma in sani dan za ga wani hukunci da kika taba musu da kika kama su suna irin haka. Tabbas na taba dukan wannan din shi kuma maman yaro din ta taba dukan shi akan yana yi da yaron ta nema a waje din a waje shi yaron wanda na zo na same su a cikin daki din ba ita ma ta taba kama su a waje dan ta dake shi ita kuma bata taba gaya min ba ita tana ganin kaman ita gaya min raina zai ɓaci irin dai wasan su ne na yara ta yi mai hukunci kila ya daina to ne sai da abin ma da ya faru sai take gaya min cewa fa kai ban taɓa yin maka faɗa akan wannan wasan ba ya ce na taɓa ban da ke ka ba ta ce na da ke ka na ce ka zo ka gaya mamanka ga abin da ne maka ya ce a'a ya ce to ai ba zai gaya ba saboda ni ma na taɓa ganin su sai suka ce to shi kenan da abin kenan ya fara har abin ya yi girma kuma a tun lokacin baki sake sa ido ki a ƙara da ba tun da kun musu hukunci kamar abu ne na yara ya riga ya wuce to yanzu kamar a shi yaron naki bayan da kika gane ya gaya miki yanayin yaya alhaji yake yi da shi har ya yaudare shi ya yi irin wannan abu da shi ne ya taɓa fara yin shi ya ce da farko masallaci suke zuwa ko wani yaro ana ce mai Hassan to shi abokin wannan din ne yaran ba sa ji in dai suka fita kaman karfe in dai suka dawo makarantar boko islamiyya to ba za su koma gidansu ba in suka koma gida kai suka zo sallan azhar la'asar ba sa koma sai bayan isha wani lokaci ma ni abinci na dare ne ni nake koran yaran in ce ku ba za ku koma gida ba tunda uwarku da ubanku ba su neme ku ba ku uban me kuke a waje kan ƙara ganin ku kuna yawo da shi ka ku lallata mun shi tunda ni so dare ina koyan ku tafi kun ki ku tafi har na je na gaya ma iyayensu ku me yasa ba kwa duba yaran ku in sun fita ina suke zuwa a ina za su je a ni na tura su sallah ne na tura su sallah ni ce to ai daga sallan ba sallah suke zuwa ba guri na suke zuwa su zo su yi kwaɗayi ko ba hakan nan wani ma zai iya jan su ya ba su wani abu mugun abu su zo su kawo muku cikin gida ba ku sani ba suka ce a duk wannan abun Allah kyauta ba abin da zai faru na ce to shikenan kan ƙara ganin ka da Hassan ya ce to shikenan babu komai ashe daga masallaci idan shi wanda din ya je sallah sun haɗu da Hassan din sai ya ce mishi ka zo zan je nuna maka abokina shi dama wannan bai san alhajin ba zan je nuna maka abokina sai yana zuwa sai ya kai shi ɗakin alhajin wato shi wancan yaron a bisa dukkan alamu suna yi da alhajin ya saba sai ya ce mishi zo mu je ka ga abokina sai ka ce irin ƙananan yara suke abinsu ko kuma babban mutane alhajin da aka zo sai aka gan shi tsoho sun je mu je ka ga abokina yana zuwa ga abokina sai ya ce ma wannan din ya ce ma yaro na shi alhajin kaka abokinka ne to fita waje shi Hassan din kenan fita waje ka jira mu ina zuwa yanda yaron ke ne ya gaya mu fita waje ina zuwa sai shi wannan din yaro na sai ya fita ya ce Hassan kar kai nisa ina zuwa sai ya ce mishi to sai ya zauna a bangon kofan yana jiran shi to a ranar sai ya ce mai cire wando da ya cire mai wando sai ya ce juya ka risina idan ka risina zan baka wani abu sai ya risina sai cire mai gaban shi ya sa mai a bayan shi da ya ce ya kwanta da shi ya yi amfani da shi wai sai ya ce ya ga wani abu farfarin ruwa idan ya yi kwanta da shi sai ya samu tsimma ja ya goge a jikin yaro din sai ya ce mai tashi ka sa wandonka sai ya sa wandon shi da ya sa wandon shi sai ya ce mishi ga 50 karka ce mamanka ka zo gurin nan fa karka gaya min kowa kana zuwa gurin nan ka ji ko ya ce to shikenan idan ka zo gobe ma zan kara baka 50 din sai ya ce shikenan yana fita da ya fita sai bai gaya wa abokin shiga abin da aka yi mai sai ya wuce daga bakin akwai shago a tsakanin kafin ya zo gidana ya sai biskin ya ci
ya kashe kuɗin kenan, kin ga ai ban san me ya faru ba. Sai yau washe gari sai ya kara komawa, tunda alhajin ya ce goben ka zo zan baka zan kara maka 50. To da ya zo sai ya kara bashi gora, bai bashi 50 ba, sai bashi gora da lemu, gashi ka kai mamanka. To yana zuwa sai ce ai alhaji ne ya bani gora ya bani lemu. Sai ce alhaji wani alhajin? Alhaji mai kare, dan alhaji mai kare suke ce mishi. Na ce ni ba na ce maka ka daina zuwa gurin alhaji ba, in ka ƙara zuwa sai na yanka ka. To tun daga ranar bai ƙara kawo min gora ba. To tun daga lokacin idan yana bukata yana ganin kamar zai ba shi 50 din ne, kowane lokaci sai ya rika zuwa ba ya ba shi kuɗi. Ba tare da kin sani ba? Ban sani ba, tunda na hana shi zuwa. To ba su zuwa makaranta ne? Suna zuwa makaranta, idan sun je makaranta karfe 7 ba za su dawo ba sai 5:30 suke zuwa, saboda suna islamiyya suna boko. Amma lokacin a yanzu nan na canza musu makaranta, babansu ya canza musu ya mai da su na gwamnati, karfe 2 suke dawowa. To ba sa islamiyya a yanzu nan, ba sa islamiyya saboda ya cire su inda na saka su, shi kuma ya ce zai kula da su a wannan, in cire hannu ba ruwana da makarantansu zai biya. To tun da ya mai da su na gwamnatin bai kai su islamiyyan ba sa zuwa. To dai sun dawo bokon nan ba inda suke zuwa sai dai yawo. To amma a misali ko ba gaskiya ba, a kamar kiwon yara kin ga a wurin mu yake da sauransu iyayensu, ko da a ce wani aiki ne ko da zane-zane ya kamata iyaye a ce ko da ɗanka bai zuwa makaranta da ya mai kasance yana wani abu, kin ga kamar zuwa yawon nan da kika ce kin ga ai komi na iya faruwa, kuma akwai abin da idan dai har yaro ya fita gida akwai wanda zaki iya idonki ya gani, akwai wanda kuma idonki ba. Wato kin ga a wannan ma yau ya kamata iyaye a jajirce da a san ina yaro na ke shiga bayan makaranta, ko a makarantun yanzu ana lalata yara. Ya kamata ka san menene malaman sama a makaranta da abokanansa da kuma malamansa, haka zalika a unguwa. Kuma dama a kowane lokaci idan kika ga dattijo wanda ya shekaru da yawa ba shi da iyali kuma yana yawaita kawo 'ya'yan mutane kusa da shi, to ya kamata ku bincike irin waɗannan mutane. To wani hanzari ba gudu ba, kamar a lokacin da kika gane wannan abu, shi mahaifinsu yanzu yana da masaniya wannan al'amari? To mahaifinsu ya sake ni, da ya sake ni shi daman wannan abin yake so irin a samu damuwa da ta guri na, tun da na hana shi 'ya'ya. To lokacin da na ce mishi ga abin da yaron shi ya yi, aka ce an mai, daga bude bakin shi cewa ya yi ƙarya yaron yake yi, inda ban kai shi gurin alhajin ba ya aka yaron ya san alhajin. Kin ga irin alaman alhajin ne ya fara sani kafin yaro din. Alhajin kamar bazawari na kenan, ko kuma ai lokacin da ake wahalan kuɗi ni abinci na 'yan gorin ne. A lokacin da ake wahalan kuɗi ana babu kashi ina ba mutane kashi, za su tura min a account ɗina in je in yi transfer in sai kaya, idan na siyar da abinci sai in ba su cash. To sai ya ce ai alhajin ma ya ce ya taɓa tura min kuɗi na taɓa ba shi cash. Na ce a ƙaddara bai ma taɓa sanin na ba, bai san 'ya'ya ba, na ba dubun shi kafin shi. To don a haka ne zaka fake ka ce wai muna tare da shi? Na gane kishi kake yi, tunda kai wannan maganin karami ne a gurina, wanda kai ma ya fi wannan, amma ni duk wannan bai dame ni ba. Amma dai abin da ya sa na gaya maka don ka san me yake faruwa, kar ka je ana fita ana ce an yi kaza yaronka ka ce ba a sanar da kai ba, shi yasa na gaya maka. In ba haka ba ni ba kai, aure ne ya haɗa mu, ɗaya suka haɗa mu, tun da ka nuna baka da lokacin kula da su, ni ma ba aure tsakanina da kai, me ne haɗina da kai da zan rika yin kiran ka ko in rika gaya maka ba ni da kai, ba ruwana da kai. To shine mutanen suka zo nebo ɗina suka ce ya me babansu ya ce, na ce kun ji ga abin da babansu ya ce. Ya ce to ai shi ba mutum bane, a ce an yi ma yaron shi abin da ya kamata ya faɗa, kuma yaron shi ƙarami abin da ya kamata ya faɗa kenan, ya kamata ya yi fight, a yi faɗa akan ya ga ne ya faru akan yaron shi. Sai abin da ya buɗe baki ya ce ai kowa ma ɗan iska ne, kowa karuwai ne, ba wanda ba a cin shi safe da rana da yamma.
shine abin da ya ma wannan lauya din zafi. Ta ce wallahi sai ta hukunta yaron nan, sai ta hukunta yaron nan. Kawai da ta kalle ni sai ta ce shikenan Mama Usaini, kin san me za a yi, ki tambaye shi waye ya mai wannan abun, shi za mu yi mai hukunci. Ba saboda komai ba, ya kwashi alhakin yara. Tunda dukan nan da na yi mai bai da haki, shi ma koya mishi aka yi, shi ma koya mai aka yi. Shi ne ta sa muka je police station, muka kai korafinmu, muka kai kara, aka kama shi. Ta ce ita hukuncin da take so a mai, a tambaye shi me yake saka ma yaro a baya, ai mai magani. Tun da ya taba kwantawa da shi me yake mai, ya ce shi bai gaban shi bai taba tashi ba, shi ƙarya yaro yake mai, har kamata yau bai amsa yayi ba. To masu kallon mu a har yanzu dai muna kan shirinmu ne na labari na, kuma kuna jin labari aka ce a bakin mai shi ya fi daɗi ga wato a Malama Hassana, ita ce uwar wannan yaro da wannan abu ya faru da shi, kuma kun ji dai bayananta akan abubuwa da ya faru da wannan yaro. Shin yanzu menene abin yi? Amma kafin mu ci gaba da tattaunawa da ita, bari mu je hutu, ku dakace mu. Masu kallon barkamu da dawa daga hutu. Idan yanzu kuke kunna akwatin talabijin naku, muna kan shirinmu ne na labari na, kuma maudu'in da muke tattaunawa a yau shine wato fyaɗe ga 'ya'ya da ake yi, ba ga maza ba ga 'yan mata ba. Haka zalika a yau dai mun kawo muku wato labari ne akan wani yaro dan shekaru 9, inda kuwa muna tare da mahaifiyarsa a yau, inda take ba mu labarin irin yadda aka lalata mata ɗanta. Kuma bari yanzu mu sake ji wannan mutumin da ya lalata ɗanta, yau shi ɗan kimanin shekaru nawa ne? Malama Hassana? Ya ce a yanda da yake faɗa kenan ba? Ya ce shekarun shi 53. Na'am. To, a yanayin kuma bai da iyali ko ka ce? Yana da iyali amma ba su anan, shi ɗan Kano ne. Yana da yaro a yanda ya faɗa, ya ce yaron shekarun shi 7. Kuma sun samu damuwa da matan shi akan bai da karfin gaba. To aka tambaye shi waye ya mata ciki har ta haifi wannan yaro mai shekara 7. Ya ce lokacin da kafin ya samu damuwan ne ya mata ciki, aka haifi wannan yaro. Kuma ba komai ne ya raba shi da matan nan ba, mata ne yake kawo. Shine ta yaji ta rabu da shi. Aka ce me ya raba ka da matanka? Sai ya ce sanadiyan da bai da karfin gaba, shi yasa ya rabu da matan shi. Bai da mata, bai da yara a nan. To shine yazo yana haya a nan, ba wanda ya taba ganin matan shi, ba wanda ya san daga inda ya fito. Shi dai ana ce mai Alhajin Kano, kuma yazo yana haya a cikin gida, kuma su 3 ne. To kafin mu je hutu, dama ɗazu kin ce kun kai shi gurin hukuma, shin yanzu yana hannun hukuma ko an sake shi? Mun kai shi police station. Da farko da muka kai shi police station ya yi kwana 6 a police station. To a lokacin da aka kai shi ba ni kadai na kai shi ba, don akwai maman Hassan, ita ne ta kai korafinta gurin 'yan banga, suka kama shi. To da aka kama shi sai suka cire hannu. To ban sani ba ko suna da halaka da Alhaji ne, ko da ko wani abin da suke gudu kar Alhaji ya zo ya yi musu ne. Abin da ya faru da ɗansu bai kai wannan muhimmanci da wani haɗuwarsu da Alhaji idan ya dawo ba. Tunda an ɓata musu ɗa, yaro ya faɗa ya ce ya yi. Shi wancan yaron shi ma yaron da ya kai ɗanki abokin wannan, shi kan shi yaron shi ya fara ciwo, ya yi ciwo baya zama. Sannan wannan ɗin ya nuna a jikin shi, don yana bankarewa ne baya zama. Ya zo suka ce ma, to da ji labari irin an ce abokin shi ba lafiya, sai ya gaya ma yayin shi, ku je ku duba mun Usaini fa na an ce bai da lafiya, ku je ku gani me yake faruwa. Suna zuwa na ce ina wani, ina so in ga yaron nan, don shi zan buga, don shi ya kai mun yaro wurin wani har ya lallata mun shi. Me yake faruwa? Sai nake gaya musu, suka ce wallahi yana zuwa kawai ba mu ci na zama ba, bari mu je mu duba duwawun yaron mu. Suna zuwa suka duba suka ga ai yaro ashe ma rashin zamanin da baya yi
ashe abin da ya faru kenan. Kai dan ubanka me yasa baka faɗa ba, me yasa baka yi kaza kaza ba? Sai baban nasu ya tura dan banga ya ce maza duk inda alhaji yake a kamo su. Waye ne ya san da wannan abun? Sai aka ce maman Usaini. Ai shi ma yayi da ɗanta, aka ce ai sanadin da yayi da ɗanta ne ma kowa ya sa aka sani. Sai aka zo ya zo aka ce to ya za a yi a kama shi. Na ce ku bari ina yin abinci, idan dai na yi abinci zai zo siye, idan bai zo siye ba zai zo ci, ba saboda komai ba yana son awu, ya zo zai zo ya ci. To sai aka ce to yau in abinci, ranar da abin da na sani ranar ban yi abinci ba, to ba mu kama shi ba. Washe gari na yi abinci, ina yin abinci na riga na gaya ma yan goyin ina neman wani, idan kun gan shi dan Allah ku gaya mu. Me ya faru na ce a babu komai kawai dai ina neman shi, ai in na kama shi ga abin da zan mai. To da yake ni ba rike su da wani abu ba, suna neman yadda ma za su faranta min rai in samu farin ciki, tunda sun san abin da ya faru da mai gidana. To ina zaune in dai na gama abinci ba ni nake fara zuwa shago ba, ina da yara. Sai suka tafi, suna zuwa sai yaran na suka turo masu goyi, ku zo da maman Usaini, ga mutumin da ake nema ya zo siyan abinci. Sai aka zo aka ɗauke ni, ina zuwa kowa an mamaye ana jiran wani hukunci ne zan mai, tunda na ce ina neman shi. Ba a san me ya faru ba. Ba a san me yake faruwa ba. Inda an san me yake faruwa wallahi tun kafin in zo sai dai in zo in ɗauki gawan shi, ko kuma in ɗauki sun mai jina-jina. Don gaskiya suna so su ga abin da za su faranta min rai. Saboda sun riga sun sani ban da uwa ban da uba, kuma ni ma a rayuwa ina buƙatar rarrashi, ina buƙatar taimako. So shi ne yasa suka kama min mutumin nan. Da na zo ma mutanen ma da na gan su na yi mamaki, na ce me kuke yi kuka bar shi yana wuce? Suka ce oh to ai su san me yayi ba za su kama shi da duka. Na ce ga abin da ya maɗana. Suka ce shi ne maman Usaini baki gaya mana tuntuni ba, mene kaza. Sai suka makarraban shi irin sun san abin da yake yi. Kar ku kume shi komai, ai mun san me zami mai, mun san me zami mai, kawai maman Usaini kar ki ce komai. Na ce duk maganar banza ne, kai ma na san yaron shi ne kai, ba abin da ya dame ka da rayuwa na. In kai kana so kai mai hukunci ka je can kai mai, amma ni ina da nawa, ina da police zai zo a yi arrestin din shi. Sai muka kira police din mu, to shi baya aiki da daddare. Sai ya ce mana to yanzu ga wanda zai haɗa mu zai zo ya kama shi. To yana da dai tafiya dai, ina ta kiran police, yana tafiya daga shago na zuwa park ba nisa, zai je cin kifi. To da ya tafi ni kuma yan goyin sai suka ɗauke ni, muna ta dai bin shi a ƙasa. sai sauran ma suka bi shi su gare inda zai zauna. To ya ga dai mutane suna faman bin shi, bai san me yake faruwa. Oho, ya samu gefe da ya zauna, a gurin da ya zauna din nan wani ya samu ya mai kamar suna fira, ka tashi a gurin nan da kake zaune akwai matsala. Sai banza da su sai ya ki tashi, irin dai da kwai takon da zai yi ya tashi. Wai za a yi karan mutum ne, za a kai karan shi police station, shine ake karan shi a gaban shi, ake korafin shi, an ce wannan mutumin mai laifi ne, me ya kamata yi? Sai a kama shi, sai ya je police station sannan ya ji laifin da yi. To ba su kama shi ba, sai suke cewa wannan mutumin ne wanda yake zaune a nan gurin ga abin da ya fa, ana fa so a kama shi. Sai police din yana tambaya me yayi, sai ana gaya mishi ai abin da yayi kaza kaza, ai ana so a kama shi, irin dai suna bashi satan ansa. Kawai sai ya ce bari shiga ciki zan kallo zan kallo. No, shi alhaji a gaban shi ga kamar yadda kyamara din yana zaune yana tsaye, sai suke irin wannan mutumin fa kawai ga abin da ya fa ana so a kama shi. Sai yana kallon su dai suna bashi satan ansa. Sai alhajin kenan akan cewa za a zo a kama shi ya gudu. Police yana tsaye, saboda ba police ina ne ba, su kuma sun ce kar in yi magana, ai muna tsaye da police ne. Ita kuma maman Hassan din, ita ma har da ita ina ganin, ita ma har da ita ne
ta zo ta gaya ma alhaji ya gudu ba saboda komai ba bayan an lalata mata da an lalata mata yaro har yanzu har gobe idan na je gidan na ce mata ke ba za ki zo ki yi magana akan an lalata miki yaro ba a biyu ku haƙi ba ta ce ita ta bar Allah ta bar shi da Allah kaza irin alaman ita ne ma ƙila tana tare da alhaji don in ba don tana da makarƙashiya da shi ba a ce a kaddara ma shi ya haifi yaron aka ce ga abin da ya mai sai inda karfin ta ya kare ballantana wani banza wanda bai san ma ciwon dan nata ba. To yanzu yan sanda sun samu sun kama alhaji da suka kama su ba yan sanda suka kama shi ba don a lokacin yan sanda police din da na kira ya zo amma bai gan shi ba don a lokacin ya gudu cewa zai shiga ya yi kallon kwallo to daga gurin kallon kwallon ne ashe akwai wani gate can sun hada an tura mai keke ya hau yana hawa kawai sai ya bar unguwan yana barin unguwan kin ga sojoji polisawa duk sun mamaye park din sun ce in ma zai kai karfe 30 dare ne sai sun kama shi suka ce ma mun sai ki kwantar da hankalinki ki sana'an ki kawai ki sai da abincin ki karki sa damuwa ya bi ta kofar ya gudu sun ce in dai yana cikin park din nan in ba an gaya mai ba za su kama shi ashe ya gudu sai na zauna ina sana'a na kawai ina zaune ashe wannan yayyen Hassan din yaran kishiyan maman Hassan din su suka je suka kama su ma yan biyu ne su da suka je suka ji me ya faru da yaro na su suka je suka kama shi da yan banga suna zuwa inda suka san yake zama kawai suna zuwa suka kama shi sai ga shi aka zo da shi sai suka ce mama Usaini ki zo ina Usaini to Usaini ma ya gaji ma yana bacci a tebur inda nake sana'a ya ce ga Usainin can suka ce in duba Allah duba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kar in sake mu alhaji komai ya ce kai me kake gaya min kana ce mai kar in sake in alhaji komai ya ce alhaji na mota na rasa miye ne zan yi jiki na bari yake yi na rasa miye ne zan mai suka dinga yin mun suna tausa ni da baki kawai in kin ga alhaji karki ce mai komai na ce to shikenan tunda ka hada ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na bar maganin ba zan ce mai komai ba amma in me kuke so yanzu suka ce in zo mu je in ganshi in je da yaro a gurin alhaji ana zuwa da yaro kafin yaro ma ya ga alhajin ni na fara ganin shi mama Usaini da surutun shi garau a baki ba ma damuwa a jikin shi da ko irin tsoro ma baya ji mama Usaini ya gajiya ba gajiya kawai sai na ji abin da ya faru an ce ga abin da ne mai yaron ki ka Allah ya kyauta ka Allah ga irin da kamar ma ba a kan shi ne ake a magana abin ba yana ta yin jajantawa sai na ce kawai na dinga bin shi da ina kallon shi sai ya ce to shikenan sai dan banga ya ce mun matsa sai ya janyo wannan yaron sai ya ce mishi alhaji ka san wannan yaron sai ya kalle shi na san shi mana ba Usaini bane dan gidan maman Usaini sai ya ce to ai su suka sa a kama ka akan cewa ga abin da kai ne yaro kuma aka ce kai haka ne ni ma fa naji haka ne naji an ce wai ni nayi wallahi tallahi in na taba kwantawa da dan wannan dan abun ka Allah ya kai shi ya dinga dai irin abun irin dai rantsuwa kamar wanda ya san Allah ya dinga wallahi bai yi ba wallahi kaza bai yi ba ya nuna irin dai ya san yaro amma wannan abun bai taba hada su da su ba to aka dambi yaro aka ce ka san Alhaji ya ce ya sani me ya hada ku da shi ya ce wani lokaci yana kira na ya ce mini in kwanta ya sa gaban shi a bayana ya ce min kar in faɗa min mama na idan na faɗa zai kashe ni amma yanzu nan da kuka kama shi ba za ku sake shi ba ko don ya ce zai kashe ni a gaban shi suka faɗa ya ce Alhaji ba zai maka komai ba aka ce to shikenan an ji na yaro aka matsar da shi sai aka kira abokin nashi Hassan aka nuna shi gurin Alhaji ka san wannan ya ce na san shi ba dan gidan wani bane ai na san shi me ya faru kuma aka ce shi ma an ce ana zargin ka da shi ka lalata shi kana amfani da shi kai rasa abin da zan yi sai wannan yan yaran me zan ji a jikinsu ƙarya yake yi wallahi ni ban yi komai ba aka tambaya aka ce me yake maka
ya ce kafin ya kwanta da ni yana bani wani wani abu baki in ya zo kofan gidan mu zai zo, idan ya zo sai ya ce a kira mai Hassan gurin mai shayi, akwai wani mai shayi a gurin, sai ya ce mai haka gashi kullum idan ya zo dan abin da yake bashi, idan ya bashi to bai sanin me yake faruwa sai dai ya gan shi a ɗakin shi ya ce mai cire wando. Idan ya cire wandon nan zai sa mai zai fitar da abu fari a jikin shi ya share da green tsumma, wannan nashi ja wani lokaci pink wani lokaci duk kowane tsumma da ya samu share musu zai, sai kuma nashi ya ce pink ko ja anyhow dai kamar yadda wannan din yake faɗa yana share mai abu a jikin shi. Aka ce to kai ka ce baka yi ba, ya ce shi wallahi ni gabana ma baya tashi baya komai. Aka ce to ya aka yara suka san farin abu a jikinsu in ba din kana sa musu ba, ina suka san wani farin abu da a ce sun yi karya. Ya ce to ai mene irin dai yana so ya kare kanshi. To a takaice an kama shi an kai shi ga hukuma? An kai shi ga hukuma, yana nan mun kai shi har kotu. An sun ce bashi za su tambaye shi, idan ya amsa za su kira ni, in ma bai amsa ba dai tunda na kawo shi gurin nan kar in damu. Yanzu yana kotu. Kuma shi fa alhaji? Shi alhajin yana kotu. Yana hannun 'yan sanda? Yana hannu dan ni ban sani ba ko sun kogon 'yan sanda ne ya da. Amma ba a sake shi ba. Ba a sake shi ba. Yana nan a inda na kai shi a kotu. Duka dai masu kallon mu daga nan muka kawo ƙarshen shirinmu na labari na yau, inda kuka ji wato labarin abin da ya faru daga bakin malama Hassana, wato abin da ya faru da ɗanta. Haka zalika za mu ci gaba da bibiyan wannan labari sai mun ga cewa da yardan Allah an bi mata hakkinta da na dukkanin 'ya'yan da alhaji ya lalata. Tare da ne gabatar muku da wannan shiri a yau da kuma babban bakuwa na malama Hassana, nake cewa ku huta lafiya.